Labaran wasannin ƙwallon kafa daga shafin Sportline Hausa. A labaran namu na wannan lokacin za ku ji cewar mai tsaron baya na tsakiya na tawagar ƙasar Uruguay Ronald Araujo ana kyautata zaton cewar zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a cikin shekara ta 2026 a cewar kafar yada labarai ta The Athletic da ke ƙasar Sifaniya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ke gasar Premier da ke ƙasar Ingila ta sake buɗe tattaunawa da wakilin ɗan wasan bayan tawagar ƙasar Ingila Maguire a yunkurin sayo shi a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu mai gabatowa. Akwai yiwuwar yarjejeniyar ɗin tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Suna son a biya su kuɗi mai matukar yawa akan ɗan wasan bayan nasu. Mai horaswar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Arne Slot ya gano ɗan wasa Maguire a matsayin babban burinsa na ɓangaren tsaron baya don tabbatar da ƙarin ƙarfi ga ɓangaren tsaron bayan nasa, a cewar kafar yada labarai ta TikTok. Mai tsaron raga na ƙasar Italiya Guglielmo Vicario na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham na tunanin barin ƙungiyar ta gasar Premier, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan da ke gasar Serie A da ke ƙasar Italiya ke nuna sha'awarta na son ɗaukan mai tsaron ragar ɗin mai shekaru 29 a duniya, cewar kafar yada labarai ta Gazzetta dello Sport da ke kasar Italiya. Masu shiga tsakani a tattaunawar dan wasa Vinicius Junior zuwa gasar Saudi Pro League da ke kasar Saudi Arabia a halin yanzu sun fara aiki don daukar mataki kan yiwuwar kawo dan wasan gaban na kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid zuwa gasar ta Saudi Pro League, wadda aka jima ana ta cece-kuce game da yiwuwar ganin dan wasan a gasar ta Saudi Arabia, amma har yanzu an kasa cimma haka duk da nuna kudirin biyan albashi mafi yawa wa dan wasan, amma har yanzu an kasa samun na'am daga gare sa, a cewar kafar yada labarai ta TikTok. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel din namu mai suna Sportline Hausa, idan wannan shine kasancewarku da mu a karo na farko. A nan kuma za ku ji cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na kokarin sayan matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Gigi Gabriel, wadda ya zira adadin ƙwallo kimanin guda 10 a wasanni 10 da ya fafata wa ƙungiyar ta Manchester United a kakar wasa ta bana. Sai dai daraktan wasanni tare da mahukuntan ƙungiyar ta Manchester United suna shaidawa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona cewar matashin dan wasan dan kasa da shekaru 18 ba na sayarwa bane, a cewar dan jarida Samuel Lockhouse. Kungiyar kwallon kafa ta Tottenham na ƙara zawarcin dan wasan gaba Anthony Semenyo, kuma za su iya zawarcin dan wasan gaban na tawagar kasar Ghana a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu, wanda kungiyarsa ta Bournemouth ta bayyana kudin sakin sa da ya kai kimanin euro miliyan 60 tare da karin euro miliyan 5, a cewar kafar yada labarai ta Sky Sport. Mai tsaron baya Timothy Castagne na iya barin kungiyar kwallon kafa ta Fulham a cikin kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu don tabbatar da gurbinsa a cikin tawagar kasarsa ta Belgium a gasar cin kofin duniya da za a fafata a shekara mai zuwa ta 2026, a cewar kafar yada labarai ta DH. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel din namu mai suna Sportline Hausa TV, don wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai tsaye.